Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyo za mu muku bayani akan yadda ake samun kuɗi a intanet. Ma'ana dai za mu yi muku bayani akan wani site wanda ake kira da ZoanCash. Wannan site ɗin yana ba da dama, ma'ana yana ba da garaɓasa na dola 25, ma'ana dala 25. Zai baka bonus na dala 25, ma'ana dola 25. Sannan kuma wannan site kin zai nuna maka irin abubuwan da zaka na dinga yi kana samun kuɗi a cikin shi. Ma'ana shi wannan site kin irin abubuwan da zaka dinga yi kana samun kuɗi a cikin shi ba wasu abubuwa bane masu waya. Zaka zo ne ka yi installing kin application. Zai nuna maka wannan application idan ka yi installing kin shi zai baka dala kaza, ma'ana zai baka dola kaza. Akwai application kin da in ka zo ka yi installing kin shi zai baka dola 30, sai dai yana da ka'ida bayan ka yi installing kin application kin dole za ka yi aiki da shi na tsawon sakan 30. Kenan ta wata hanyar ne su ma za su cika kamar contractin su da can wasu waɗanda suka ƙirƙiri application kin su ma suna samun kuɗi ta wata hanya. Ta ku shiga ku installing kin application, ku shiga ku tura ma wani kaza, saboda kuma za su baka dama a duk lokacin da ka tura ma abokinka ko in ce abokanka lenskin sun kai shiga a cikin shi, za su na dinga baka wani abu. Ma'ana dai yanzu dai ku biyo mu za mu nuna muku yadda ake inscription kin. Bayan mun yi inscription kin ya buɗe mun ka nuna muku ga inda bonus kin ku yake, sai mu nuna muku a cikin shi ga inda ga abubuwan da zaka na dinga yi suna biyan ka, kana samun kuɗi a cikin shi. Kuma zaka iya fidda kuɗinka ta hanyar PayPal. Ta hanyoyi da dama zaka iya fidda kuɗinka ko da baka da katin banki. Yanzu hanya ta farko, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake inscription. Muku bayanin cewa zan ajiye links na wannan site a ƙasan wannan bidiyo. To idan kuka shiga, bayan kun shiga nan ne zai baku dama ku yi inscription. Ma'ana idan kun ka je nan inda an ka sa inscription, gashi nan kuna gani inda an ka sa sign off, a nan za ku shiga. Za ku ɗan jira shi kaɗan ya yi da setting. Bayan ya yi da setting za ku ga ya kawo muku wannan fuska. Ma'ana nan ne za ka yi inscription, ma'ana nan ne yawancin mutane da yawa suke kasawa. To insha Allah za mu yi muku bayanin yadda dukkan abubuwan suke. A nan sama na farkon za ka sa sunanka da sunan mahaifinka. Yanzu ni kamar gashi bara ku gani na sa sunana da sunan mahaifina. Ma'ana zan yi aiki da wani sunan ne wanda ba cikakken sunana ba, saboda na nuna muku yadda abin yake. Kun ga wannan matsayin haka na sa sunana da sunan mahaifina. A nan ƙasa zan dawo in sa sunana. To haka matsayin haka na sa sunana. To idan na bar shi haka ba zai yi ba, saboda mutane da dama suna gwada haka bai nan gayi. Yawwa, to kamar haka da gani a sunanka ke buƙatar ka saka. To bayan ka saka sunanka kawai wannan ba zai isa ba, dan idan ka ce sunan kawai za ka sa ka bar shi haka nan sunanka ba zai yi ba, ko da ka cike sauran sharuɗan, saboda sunanka yana buƙatar ka aza shi bisa wata lamba. Ma'ana sunanka kamar yanzu ko da a ce Ibrahim a ta sunan Ibrahim akwai su, kama akwai Ibrahim 10 wani abu. Ma'ana dole kowane ana buƙata da lambar shi. Akwai Ibrahim lamba 1, Ibrahim lamba 2, Ibrahim lamba 3. Kowa ya san lambar shi, duk wanda an ka kire shi kenan ya san da shi ake. Don haka idan ka bar shi haka ba zai yi ba, dole za ka so ka sa wannan tire na tsaka da kuke gani. Za ku zo wajen lambobi ƙasan 6. Idan kuka je ƙasan 6 za ku gan shi. Bayan kun zo za ku sa shi gashin da kuke gani. Bayan haka sai ku zaɓi lambar da kuke so ku sa. Idan lamba ɗaya kake so ka sa,
idan lamba 2, idan lamba 10, lamba 10 wani abu, ni dai na zaɓi lamba 50 haka da kuke gani. Sannan a ƙasa zan zo in sa email kina, zan sa email ina, bari na saka ku gani. Haka bayan ka zo ka saka email kinka, za ka zo ka sa mot de passe kinka, ma'ana lambar wucewa na account kinka na email kinka shine za ka sa nan. Ni yanzu bari na saka mot de passe kin account kina. Bayan ka saka, za ka kuma sake sakowa ka sake saka a daidai da wanda ka saka a sama, daidai yadda ka saka a nan bisa lambar budewa na account kinka, ma'ana mot de passe, haka a ƙasan nan za ka zo ka sake saka irin shi. Barani na sake saka. To haka da kuke gani, bayan ka zo ka saka, za ka zo ka danya wannan abun ga wanga dan madanin da an ka sa gashi nan kuna gani inda an ka sa accept, ma'ana accept kamar ka yarda da tsarin su hakan ga, kamar duka tsarin da sun ka bada ka cike shi ka kuma yarda da shi, za ka zo ka danna. Haka da kuke ganin bayan na danya kun ga ya bada wata alama. Zan zo a nan ƙasa wajen jan nan, wannan ja, sai in danya inscrire, ma'ana shikenan na gama komi da komi, na cike dukkan wasu bayanai na zo a nan sama duka na sa sunana da sunan mahaifina. A nan na zo na sa sunana, na sa wannan tiren na tsaka, na zaɓi lambar da na zaɓa. Zan zo a nan na uku in sa email kina, zan zo a nan ƙasa na sa mot de passe kina, sannan kuma sake maimaita shi na ƙasa. Zan zo kuma na cike wannan abin da kuke gani, sannan sai in zo in yi screen, ma'ana kenan na gama. Haka sai za ku shiga cikin jan nan. Kun ga yanzu yana nan yana cin. Kun ga nan a wajen sa sunan ya nuna cewa gashi nan nom d'utilisateur déjà enregistré, kamar wannan sunan da ni saka wani ya riga ya saka shi, to dama na riga na saka shi ne, ni ne na bude, kenan ko da ka zo kasa irin sunan da wani ya saka ya bude, wanda kamar idan ka zo ka saka sunan wani wanda ya bude da shi ba zai yi ba, dole sai ka bi naka sunan kai ma ka saki saka. Yanzu ni na riga na yi, shi yasa abe ba da, amma ku da shi ba ku yi ba, idan kuka saka naku zai bude muku kamar haka. Ku bari ku ga. Kun ga nan da shike na taba bude shi haka, zan zo na sake sakawa, ma'ana da shike na taba budewa da sunan da na sa, yanzu zan zo na sake saka shi kamar na tabbata musu da ni ne. Zan sa sunana da nimeron da yake gaban sunana na tabbas ni ne, sannan kuma na zo na sa mot de passe kina. Ku bara ku gani gashi na zo yanzu zan saka wanda can na saka bai bude ba, yanzu zan saka shi saboda na yi aiki da shi. A nan suna buƙatar kakin su bude min su tabbatar da ni na, zan sa sunana da kuma lambar da na zaɓa wa sunan nawa. Gashi za ku zo bayan kun sa sunan ku, dole sai kun sa tiren da kuka zaɓa wa sunan. Gashi ni 50, lamba 50 na zaɓa, zan zo na sa mot de passe kina. Haka da kuka gani gashi na sa mot de passe kina. Haka zan danya wannan jan, rubutun na jan zan danya a gare shi. Za ku dan jira shi kaɗan saboda sai ya yi da setting, ma'ana haka da kuke mun ga min
da shike jiya na bude bakin bonus kin da suka bani ne, da shike ban tsaya ne na hau da application ba, ban aika wa kowa ba, ban yi aiki cikin shi ba. Kun ga bakin bonus kin da suka bani wajen hannun nan, wajen jan nan da kuke gani, gashi nan $25 su kadai ne a ciki saboda ban aiki a cikin shi ba. Akwai nau wanda shi na yi aiki a cikin shi, na samu kuɗi da yawa kwarai sosai. Wannan na bude shi ne saboda dama na nuna muku kawai. Kun ga nan idan kuka zo gashi, kun ga WhatsApp kin nan, idan kuka zo kuka shiga ciki zai bude muku a har cikin WhatsApp kinku. Duk wanda kuka zai ba ku mutanen da suke cikin list cikin WhatsApp kinku. Duk wanda kuka tura ma ya shiga ciki, ya shiga kawai a cikin alamar tashi ya bude, yana danya links din da kun ka aika mai, za su kara muku, za su ba ku $2 ga duk wanda ya danna. Sannan kuma ga duk wanda ya bude irin wannan kuma za su ba ku $15. Kun ga irin haka za a samu kuɗi cikin sauƙi, kuma ga ini ɗaya idan kana da ƙoƙari za ka iya samun $400, $500, ya danganta dai da iya ƙarinka. kun gani? Duk da idan ku diba za ku ga bayanai duka dai komi da suke. Insha Allah da mai muku wanda kuka buɗe nan ba su a abun ga account PayPal. Insha Allah za mu yi muku bidiyo na biyu wanda za mu nuna muku yadda ake buɗe account PayPal, ma'ana na inda hanya mafi sauki wadda za ka dinga cire kuɗinka a nan ta PayPal. Saboda hanya ce ta PayPal, idan ka cire kuɗinka a nan suka shiga cikin account ɗinka na PayPal, nan za ka samu dama ta yadda kuɗi idan kana so za ka iya aika ma wani ka biya shi. Za ka iya sayan wani abu ka ce mutum ya baka account kin shi ka aika mai. Idan kuma kana so za ka iya sayan orange money, airtel money. Idan kana so kuma ka cire kuɗinka, insha Allah za mu kawo muku bidiyo na biyu wanda za mu nuna muku yadda ake buɗe account PayPal an Africa, kamar cikin Afirka. Saboda a da Afirka babu ta cikin tsari na buɗe account PayPal, amma yanzu da shike masana ƙwararri sun yi bincike sun gano mana hanya mafi sauƙi ta yadda za mu yi a duk inda muke a cikin Afirka, za mu iya buɗe account kinmu na PayPal. Insha Allah a nan shi ku, wassalamu alaikum.